Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai barkamu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu ci gaba da nazartar separation techniques, wato hanyoyin nan da za a raba mixture. Yau za mu nazari ne akan hanya ta uku, ita ce filtration. Filtration is a method of separating insoluble solid particles from liquid through the pores of filter paper. Wato filtration wani hanya ne da ake raba ruwa da kuma wasu abubuwa da ba su narke a cikin shi ba. Yawwa mixture ɗin ruwa, wato lokacin da ruwa da wani abu wanda bai narke ya gauraya da ruwan gaba ɗaya ba suka haɗu, to ana so a raba su, ana amfani da filtration. Filtration da Hausa ba komai bane, shi ne tata. Wannan tata da muke yi na kullu ko? Yawwa to filtration kenan ai. Madalla. To idan ka diba aka ce the liquid which passes through the filter paper, akwai wani abin da muke kira filter paper a laboratory. Wani paper ne haka, shi ma kaman wannan kyallen yake, yana da ɗan hude-hude ƙanana ido ma ba su iya ganin shi, amma in ka zuba za ka ga ruwa na hita ta ƙasa, sannan kuma abin da kake so ka raba ruwan da shi za ka gan shi ya tsaya sama. Mun fahimta ko? Yanda dai kuka san kullu na yi da kuma ruwa zai fita ya bar kullu a saman kyallen, haka ne ko? Yawwa to the liquid which passes through the filter paper, shi wannan ruwan da ya hita lokacin da kake filtration, lokacin da ake tata, shi ake kira filtrate sunan shi kenan. Yawwa shi kuwa abun ne, wannan abun da ya rage akan wannan kyallen, to shi ake kira residue. To wannan shine filtration. Tata da muke yi a gida shine filtration, ba wani abu ba. To chemistry kenan da muke yi a gidajenmu, wanda muke faɗin yana da wuya, to gashi ma a gidajenmu ashe muna chemistry. Mun fahimta ko? Yawwa to a nan za mu dakata, insha Allahu a darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.